Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi da nake koyarwa akan harkan forex din a ƙarƙashin wannan channel tawa mai suna mu koyi forex TV channel. Kamar kullum ko in ce kamar kowace shekara nakan yi darasi akan ainihin forex, na yi darasi akan ainihin forex, darasi ɗai har zuwa wasu 'yan kwanaki domin 'yan uwa musulmi su amfana. So a wannan shekarar ma ta 2025 insha Allahu a wannan Ramadan din shi ma zan gabatar da wannan darasin. Wannan darasin da nake yi kyauta ne kuma ina so kowa ya tsaya ya mai da hankali domin ya amfana da shi sannan ya san wani ilimi a cikin wannan kasuwa ta harkan forex. Ba zan cika ku da surutu ba, akwai link a description da zan dinga sakawa na abubuwa wanda in mutum yana so ya rijista da ya danna wannan link din zai yi amfani da shi insha Allahu. So duk wasu bayani kuma da baka gane ba sai ka yi mini bayani a ƙarƙashin comment section. Sannan akwai link na sabon group da na buɗe na sababbi saboda tambaya a ƙarƙashi za a ga akwai na Twitter. Wannan Twitter saboda gaba ko da zan ba wa mutane signal waɗanda suke buƙata zan dinga posting akan Twitter account ina, so shi ma zaka iya joining a ciki. Sannan akwai group na WhatsApp, wannan WhatsApp din shi ma za a shiga saboda tambayoyi idan zan ba da tambaya. Sannan still akwai in kana buƙatar shiga mentorship wanda shi ka wuce wannan tsarin, kana buƙatar koyon wani strategy ne guda ɗaya wanda zaka dinga aiki da shi dan kasuwa, shi ma akwai a group zaka yi min DM sai kai magana insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara darasi na farko, amma kafin nan ina so mutane su dan fuskanci wani abu. Shi forex da ake gani hanya ce wacce ake bi ake cinikin kuɗaɗen waje, wanda kasuwan nan kasuwa ce wacce mutum ɗaya bai isa ya juya ta ba, dole sai an samu mutane guda biyu, ma'ana buyers da sellers. Wa'ana wannan ya zo zai siya, wannan kuma yana da kayan da zai siyar. So menene kayan da ake ciniki a ciki? Ana cinikin kuɗin ƙasa da ƙasa ne, afwan ƙasa da ƙasa. Let's say ka siyi dala ka bada naira a baka dala, haka ko ka bada dala a baka naira, ko kuma ka bada euro a baka dala, ko ka bada dollar a baka euro, haka ka bada Canadian dollar a baka USD United States dollar, haka ka bada British pound a baka dala, sannan ka bada Japanese yen that is JPY a baka Australian dollar, haka ka bada euro a baka Canadian dollar, ko kuma ka bada euro a baka Swiss francs. So duk wannan da kuke gani kuɗaɗe ne da ake ciniki da su a wannan kasuwa. Banda nan ma zaka iya cinikin crypto, akwai crypto da ake dan ciniki da shi kamar yanda a wannan chat din na za ku ga wannan BAT, wannan ABA ne, duk gaba ɗaya crypto ne. Ga BTC Bitcoin, ga BTC Litecoin, ga BTC sannan kuma still ga Doge, duk zaka iya trading da su, ya danganta da yanda ka fahimci abin. So wannan shine abin da nake so na dan gaya mana introduction. To sannan abu na biyu shine kasuwan nan ba a shigar ta haka kawai ba tare da ilimi ba, kuma darasin ba zai yi tsayi ba, dan darasi ne zan dinga yi ba zai dinga wuce minti 10 ba, duk darasi guda ɗaya insha Allah. So wannan kenan cinikin da ake yi kenan. To ya kamata tunda dai har ciniki za a yi, to ka shirya wa kasuwar, ka san me ka zo, me ka fito yi, me ka zo yi, me zaka siya, me zaka siyar, yaushe zaka siya, yaushe zaka siyar. Kada ka sake wasu su ruɗe ka da cewa ai abu kaza zai tashi, no, kai ka iya kasuwancin ka da kanka. Wannan shine abin da ake nufi. Sannan abu na hudu, na uku, na kusan uku shine babu wanda zai ce ma baya asara a wannan kasuwar, dole ana yi, sai dai abin da ake so cin ribar ka yafi asarar ka yawa. Saboda ko a kasuwar wafa ce idan ka je zaka siyo da wasu abubuwa, duk zaka iya siyan dalar kafin ka zo gida ta karye. To duk wannan abubuwan suna faruwa. So wannan shine a takaice, kuma shine kamar dan introduction. Sannan abin da na manta ban gaya mana ba shine wannan trading din ba dole sai kana da computer ba, da wayar ka za ka yi. Sannan kuma zan yi kokari na yi ainihin limiting abubuwan da zan koyar dan a yi amfani da waya. Duk wanda yake da waya kuma kake da network za ka yi shi. Sannan dan Allah kar a manta a danna mini like da subscribe akan wannan channel din tawa. Sannan idan an ga talla yana wucewa akan channel din a danna mun, dan da wannan nake dan amfani na sai muku data na dora muku. So in kuna so ku yi supporting dina, gashi nan a hakan in Allah ya sa har inda Allah zai sa channel din ta je, mutane su amfana,
mu ma Hausawa mafi yawanci za ku ga biyan kuɗi ake. Wannan bidiyon kawai da zan muku, akwai waɗanda sun siyar da videos ɗina a baya, so duk wani abu da kaga an sa mu koyi Forex TV channel, wannan bidiyon free ne insha Allah waɗanda zan yi, kuma na gaya mana gift ne na Ramadan, zan sa shi a cikin ainihin background na ainihin kowane bidiyo dina insha Allah. Sannan akwai number waya da zaka dauka ka muni magana ta WhatsApp, shi ma idan kana buƙatar a shiga mentorship insha Allah. So wannan shine abin da zan gaya mana. So zamu tafi kan darasin mu na yau na farko direct. Dole ne ya kamata kafin mu fara wannan harkar trading din mu san da me zamu me ya kamata mu dauko a matsayina ni na wanda zan fara harkan trading. Kafin na fara siya na fara siyarwa, dole ina buƙatar wa zai haɗa ni da wannan kasuwar, kamfanin da zai haɗa ni da wannan kasuwar, ni ma na shiga na nemi masu siya da siyarwa wanda yake daidai. So a wannan akwai wata manhaja da muke amfani da ita wacce ake kira MetaTrader 4 ko kuma MetaTrader 5. So ana samun ta a Play Store, don haka kai tsaye yanzu zamu shiga Play Store sai mu ɗauko ta. Abinda zamu zo, zaka zo kan wayarka sai ka danna play, kana danna play zai kawo maka Play Store. Gashi nan wannan app ne na Play Store, gashi na shigo. So tunda na riga na shigo Play Store dina, dan haka sai na zo wajen search. Ina danna search zan rubuta MT4, ka dauki 4 da ita zamu yi amfani. Akwai 5 version ce, MT4 gashi nan na danna. Da ka danna zaka ga ta zo ta baka ainihin wannan logo din, to sai ka zo ka danna install. Ba ta da tsayi, wannan ne MB 10 ne, ba ta da tsayi, sai ka danna. Kana dannawa za ta zo ta dora ta shiga a cikin wayarka. So dan haka zaka ba ta dama ta jira ta bude. Kana ba ta dama in ta jira ta bude sai ka wannan. So gashi nan kamar yadda kuke gani tana installing da kanta. Yawwa gashi nan tana installing da kanta. Yawwa gashi nan alhamdulillah ta riga ta bude mana. So wannan tunda ta riga ta hau, yanzu abinda kawai ya rage shine zamu ce ta bude, zamu danna open. Gashi nan kuna gani yanzu tana preparing bude mana automatic demo account ne. Duk wanda ya bude za ku ga ta kawo wannan abun din. Gashi nan bana so bidiyon ya wuce minti 10. Gashi nan za ku ga ta kawo, za ku wannan. To anan ba decline zaka danna ba, zaka danna accept. In ka danna accept zaka iya karantawa. So abinda zamu yi yanzu, tunda ainihin ba mu zo kan bayani akan broker ba da komai, zaka bude kawai ka ce open demo, za ta bude maka demo automatic. Gashi nan za ta bude maka demo automatic, za ta baka account automatic. Gashi nan kun gani. To tunda ta bani account, yanzu ina zan danna naga account ɗina. Ga wani guri nan da aka zo aka ce nan gurin da ake gani, gashi nan da aka zo aka ce a quotes din nan, zaka zo ka taba shi. Kana taba shi misali, idan ka taba shi zai baka, za ku ga demo account. Gashi nan kun ga MetaTrader 4 Android demo, ga account number dina, ga Meta. So nan shine abubuwan da suka kawo, kuma shine ainihin interface din da za ta fara baka da komai da wasu abubuwa. So kuma su ne kudaden da zaka yi trading, an gane ai. To kowane part yana da amfani, kowane part. Kamar nan gurin akwai amfaninsa, kamar nan gurin yana da amfaninsa, gashi nan nan gurin yana da amfaninsa, wannan gurin akwai abin da yake nunawa, haka nan gurin akwai abin da yake nunawa. So za ku ga dashboard din ya kasu gida 3, 1, 2, 3, gashi nan 1 ga 2 ga 3. to kowanne akwai abin da yake nunawa a wannan ainihin platform namu insha Allah. So yanzu abin da zan yi shine, abin da nake so, aikin da nake so kowa ya je yayi kafin na dora, shine kowa ya je downloading wannan abar ya sauke ta a cikin wayarsa. So bayan ka gane wannan part din, akwai kuma part na ƙasa, shi ma kowanne akwai bayanin sa, akwai abin da yake nunawa. Sannan kuma in kuka kula za ku ga a jikin kowanne akwai low, akwai high, akwai low, akwai high. Kowanne shi ma akwai abin da yake nufi insha Allah. So wannan shine gashi nan misali zan bamu yanzu, zan bude chat guda daya. Idan zaka bude chat guda daya, kafin nayi bayani akan kowanne, zaka zo sai ka danna kansa. Kana taba kansa zaka zo zai kawo maka new order, open chat, symbol, properties da waye. Kowanne zan yi bayani insha Allah. So dan haka yanzu zaka zo ka danna new order. Kana danna new order, gashi nan zai kawo maka
a chart ɗinka. Wannan shine ka buɗe ainihin ita wannan MetaTrader 4 ɗin, ka buɗe ta za ka yi komai. Sannan duk abin da zamu yi yanzu za ku ga wannan indicator ce, wannan ma indicator ce, kuma duk za mu cire su. To a bidiyo na gaba insha Allahu zan yi bayani a bayanin da zai zo da yanda za mu cire indicators ɗin bayan mun yi bayani akan waɗannan guraren gaba ɗayan su. Idan mun yi bayani akan guraren nan gaba ɗayan su, to zan zo na nuna kuma yanda za a cire wannan indicator ɗin da kuma yanda za a saita komai da komai insha Allah. So wannan in mun taɓa nan gurin akwai settings za mu shigo wanda za mu zo mu yi amfani da shi a nan da yardar Allah. So wannan shine insha Allah darasin mu na farko akan wannan tsaraba ta Ramadan. Allah ubangiji ya ba mu sa'a kuma Allah ya taimaka mana. Dan haka kowa ya je ya downloading wannan bidiyon, kar ku manta ku danna like da subscribe, sannan ayi comment, sannan an ga talla yana wucewa a danna. Wannan shi yake bani dama yake supporting dina, kuma duk wani abu da yake da referral zan yi kokari na saka shi a ciki, ba don komai ba saboda mutane su samu damar yin wannan abun insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.